Assalamu alaikum warahmatullah. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara masa sarki lafiya. Ga mu a fadar mai martaba sarki inda ake gudanar da aikin idanu ga al'ummar sarki. Sarki ina. Sarkin Kumurya. Masu kallon mu da sauraron mu muna fadar sarkin Kumurya ne. A inda ake gudanar da aikin ido wanda shugaban Arewa Media Group Alhaji Abdulmajid Danbalkifan wanda ya ɗauki nauyi. Mun zo ne gaban mai martaba mu ji tsokaci da fatan alkhairi ga al'ummarsa da kuma shi wannan mutumi da yake wannan ƙoƙari. Farko alhamdulillah, assalamu alaikum. Farko mune wa Allah godiya, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara wa ita Arewa Media Group da shi shugabanta Danbalki Komanda wanda ɗanmu ne, jikanmu ne, kuma yayanmu ne. Alhamdulillah, ƙoƙarin da yake muna ƙara yi wa Allah godiya, mu ƙara yi wa muke masa addu'a. Allah ya ƙara ƙarfafa shi, ya ƙara ɗaukaka da duk inda ya sa gaba. Allah ya kare shi daga sharrin masharanta. Da Allah ya kawo wannan dabara da kuma hikima na taimako da yake wa jama'a ta ƙarƙashin wannan media group, Arewa Media Group, sai mu ce san barka, Allah ya ƙara ɗaukaka. Bayan haka jama'ar Kumurya sun yi godiya, sun yi murna da wannan abu da aka kawo shi Kumurya, wanda ba za su taɓa mantawa da wannan rana ba, wanda ita ta zama tarihi a harkar wannan cigaban Kumurya. Abubuwa da yawa suna zuwa suna karkacewa, to wannan cikin hikimar Allah da ya biyo ta hanyar shi Danbalki Komanda, abin ya zarto ya isar da mu, kuma jama'a da yawa sun amfana kuma suna amfana, kuma za su ci gaba da amfana. Da bayan wannan ba mu san abin da Danbalki Komanda zai kawo wa wannan sashi mahaifiyarsa ƙasar haihuwarsa ba. Don haka muna masa godiya da shi da 'yan gurfinsa. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara ɗaukaka. Jama'ar Kumurya suna godiya da suka samu wannan tallafi na gyaran ido. Mutane da yawa sun yi murna, sun ji daɗin wannan magani. Ni ma kaina an ɗiga mini. Allah ya taimaki sarki. An ɗiga min kuma ido na ya daɗa haske fiye da yadda nake samu a baya. Da in na gwale ido na sai in ji wani abu ya tsiri kamar an cilla min kibiya, amma sakamakon wannan ɗigo da aka yi min, na murza na gwale amma kuma ban ji wannan tsirewar da ake min ba. Kaga alhamdulillah, wannan abu ya yi kyau kuma muna godiya. Allah ya ƙara taimako, Allah ya ƙara musu basira da kawo mana abubuwa irin wannan mai amfani ga al'ummar Kumurya. A ƙarshe su kuma waɗannan likitoci, Allah ya ƙara musu basira, Allah ya ƙara musu basira, su daɗa ƙara musu basira da za su taimaka jama'a ta harkar kiwon lafiya. Ko kuma 'yan midiya, Allah saka muku da alheri, Allah haɗa kanmu. A ƙarshe mune wa Najeriya addu'a, Allah haɗa kan Najeriya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Duk wanda yake shiryawa Najeriya makirci, ko a gurub ne ko ƙungiya ko wata ƙasa, Allah mai da ita kansu. Allah ka ruguza su don alfarman manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tabbatar mana Najeriya ɗaya kamar yadda take. Duk wani ci gaba na alkhairi Allah ka dawo da shi a Najeriya. Allah ka dawo mana shugabanni na gari a Najeriya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah mai da ku gida lafiya. Amin. Masha Allah.